Naka Fabucha Naka Misali Iduba Soyaki and the Tara Sajini de Zuchia Masala Tata Bade Gamora Madaki Kinchika Mata Kiriki sunana dai Annur Harun Usman wanda aka fi sani da Annur Yobe. Okay. Ni yayi babban garin Fataskum ne dake jihar Yobe. Hmm. Ina business ina kuma harkokin waka. Okay. Sai ga san da ka fara waka zuwa gurin ka suka kai kamar gudana. A sashi dai mai cewa nayi waka kamar sun kai 100 dai da wani abu. Wannan sakamban so araba ne dake. Araba ne da kuma